Dakta, akwai mutane da suke bibiyar shafinka da kuma abubuwan da kake tattaunawa, musamman abubuwan da suka jibanci addini kuma suke ƙaruwa da kai. Kuma sannan a koda yaushe suna ƙoƙari su ji me za ka ce game da wata matsala da ta taso ko take neman tasowa. Amma har ga Allah, dakta, ko da kana da ƙarancin shekaru, ban taɓa ganin ka ido da ido ba, amma baka da ƙarancin ilimi. Kana da wadataccen ilimin da ya kamata ka rinƙa bambance fari da baƙi. Akwai abin da bai ma kamata ka tattauna shi ba. Akwai abin da kwata-kwata bai kamata ma ka sa baki a kan shi ba. Saboda kai ba hanyar ka ba ce, ba kuma turbar ka ba ce, ba ka taɓa bin irin wannan hanyar ba, ba ka san ya ake yi ba. Bari in baka misali kamar yanzu wannan 'yar tahalikar da ta rasu, ka kafe hotonta kana wasu maganganu wanda har ga Allah bai kamata a ce ka yi su ba. Kai ba ɗan fim ba ne. So ka ga tun da baka shiga cikin harkar fim ba, bai kamata ka rinƙa yanke masu hukunci kai tsaye ba. Kuma bai kamata a ce wani daga cikin 'yan fim ya rasu maimakon kai mai addu'a ka rinƙa kafe hoton shi kana ba da wasu hujjoji. Haka na ambatan cewa wai dama irin wannan rana ake gudu. Ilimin adabi wani ilimi ne daban wanda shi ma Allah ya hore shi a cikin duniya. Sannan kamar yadda kake da ilimi, haka akwai masu ilimin adabi. Kamar yadda kake ganin za ka ba da karatu a addinance, haka akwai masu ilimin adabi kuma su ta hanyar adabin ne za su ba da karatu. Kuma a iyakar tarihin duniya, tun daga lokacin da aka kafa duniya, muke hasashen an kafa duniya har zuwa yanzu akwai adabi. Illa iyaka dai kawai yana canza salo ne. Misali, in ka koma shekara gabata ta wuce a ƙasar Hausa ba mu san wani abu wai shi fim ba. Amma an san wani abu wasan kwaikwayo. An san kuma wasan dandali wanda za a je saman dandali a yi wani wasa don a nishaɗantu, a ilmantar, a faɗakar. An san tatsuniyoyi, an san labarurruka da sauransu kuma duk ana yi ne don a faɗakar, a nishaɗantar, a ilmantar. Yanzu da aka sabunta wasan kwaikwayo ya koma wasan fina-finai, sai kuma aka ƙara sabunta shi ya koma wasan fina-finan Hausa saboda samuwar wasu na'urori irin su talabijin, irin su DVD, irin su CD plate, irin su flash drive, irin su kwamfuta da sauransu wanda za su iya inganta wancan wasan kwaikwayon. Kana yawan sa bakinka a lamari na 'yan fim. So har ga Allah bai kamata kana sawa saboda na fahimci cewa kwata-kwata kai ba ka san ma inda adabi ya dosa ba. Ba ka san abin da ake ce ma adabi ba kuma ba ka san abin da adabi ya dosa ba. In muka ce adabi muna nufin waɗancan abubuwan guda uku: waƙa, labarai, wasan kwaikwayo. Wasan kwaikwayon shine aka sabunta shi ya koma fina-finan Hausa. Waƙa kuma aka sabunta shi ta koma ire-iren waƙoƙin Hausa da yanzu ake yi, a sa musu kiɗa da kuma sauti mai daɗi, sannan a yi kari mai daɗi ta yadda mai saurare in ya saurara zai nishaɗantu, zai ilmantu, zai faɗakar kuma sannan zai tsinci wasu ilmummuka. Al'ummar da ka gani tafe take da adabinta, tafe take da al'adarta, sannan abin da yake gaba da su shine addininsu. Don haka duk ɗan adam yana da addini wanda addini yake zama matsayin rigar shi ko kuma fatar jikin shi. Haka kuma yana da al'ada, yana da adabi, yana da harshe wanda su suka zama ƙashin da suka lullube mai jiki. Don haka har ga Allah wacce ita halikar in dai har ba za ka yi mata addu'a ba, to har ga Allah ka ja bakinka kai shiru.